ayyo rawa ana taku ba batun shakka ai bazar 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 ai bazar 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 mata ku dan taka ga sabuwar taska Salisu ne naku ku kira ni mai jamba fara gyaɗa yarinya fara gyaɗa dan yaro haba tattaka yarinya ko kina ciwon baya ne mai jamba naku ne zo mata ku tashi ku girgiza ku dan motsa mata ku juya ku yi farin ciki ga taskata tattaka